ya kwata mana nama idan da ya gwan mu an yi wannan rigima da yanzu ba wannan lissafin ake yi ai ko ya kyale shi billahi allazi la ilaha illa huwa ina sanada al'amari ni wallahi sai ka ga ya mun ya zaka samun rai ka fasa in kuma baka ga ya mun wallahi ka tabbatar min ita kake so kin gara bu dan Allah ni yanzu ina cikin wani yanayi kin gane ko ki bari ina da gida duk zan ga miki kalaman soyayya a gida ba a nan inda nake ba wallahi idan baka ce min kana so na ba sai dai ka da ka samu na tafi gidan mu sai dai ka bi ni can ka ga ya mun idan kuma ke ma kika je ke ma haka rayuwar ki tana cikin hadari ba to ya zan yi kike ki manta fahince silar zuwan shi wajen nan nasu kin ga ba zan bar shi a cikin matsala ba kamata yake kyale shi idan suka gaji su da kansu za su sake sa wallahi ba sai kin je da kanki ba yanzu kawai wannan ne ta huce babban ya kawai in na koma na ce ta zo da kanta kawai ta kawo muku kawai idan ka koma ina in na koma gida mana kana tunanin za mu barka ka tafi kenan ai idan ka ka bar nan ko to ita ce ta zo idan kuma ba haka ba sai dai gawarka ta fita daga cikin gidan nan assalamu alaikum ya Allah duk bakin da ka tsaga kai kake ba shi abinci a cikin taskar sunana Gambo ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa dole sai an hada da tagwaye maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samun sa ƴan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke fadin cewa za a warke a ƙasa da wata uku da kwana tara ko kuma dan karamin lokaci da wannan chemical din suke amfani amfanin sa yana canja mutun jini ne ya gurbata masa shi lokutan da suka kiyasta masa in ya kare in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba bayan kwana biyu idan ya koma ya saki aunawa zai ga ta dawo chemical din ya danyi amfani na tsawon wannan lokaci cibiyar al-mubarak ba ma bari duk karfin cutar sikila da tsananninta a jikin mai ita idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah maganin yana da tsananin karfi a jikin mai cutar sikila ko da kariya ko normal ko tana sa a karawa mutun jini ko ruwa yardar Allah in ya sha wannan maganin take yake kore cutar ta zama tarihi a jikinsa idan Allah ya halice ka jinin ka AS ne da yardar Allah in ka hawo kan wannan maganin kana amfani da shi jinin ka yana komawa AA da yardar Allah malama Ikhlas ya dandanan sa yake tabbas wannan maganin ba shi da daci ba zarisi kuma ba shi da bauri kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilan mu na dindindin wanda za su same shi a gunsu a kai tsaye haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa gudajjen magani ne kuma wannan maganin a kasar Saudiya da kasar Niger da kasar Kamaru da Chad duk inda kuke a cikin waɗannan kasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wannan za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa naira 6000 ne wannan jarka guda daya amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkan nan guda daya ce zai sha ta masa amfani ba sai ya faɗa adadin dadewar sikilar zamu ga masa adadin rububin da zai amfani da su